Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan mu sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyon a wannan tasha mai albarka, tashar Wakilin Arewa TV. Dan uwa kar ka manta, yan wannan ne farkon zuwan ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. A wannan bidiyon muna ɗauke da hoton jarumai guda 4 wanda a cikinsu kowa da irin rawar da yake takawa, kuma akwai gudunmawar da yake bayarwa cikin masana'antar Kannywood. A cikin waɗannan jarumai za mu zo muku da bayani kan kowanne jarumi ɗaya bayan ɗaya, wanda hakan muke jiran amsar masu sauraro akan wanne ne za ka zaɓa matsayin bodyguard ɗinka ko a matsayin jakariya, ma'ana mai ba da tsaro. Jarumi na farko shine jarumi wanda aka fi sani da Prezzo. Prezzo dai jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood wanda yawanci mutane da yawa sun san shi, musamman a cikin shirin na mai dogon zango, shirin labari na. Jarumin yana taka muhimmiyar rawa a cikin wannan shiri na labari na, kuma inda ya fito a matsayin dan gidan mai kuɗi kuma dan daba, wanda wasu suke ganin har yana overacting a cikin wannan shiri saboda nuna zafin kai da gadara da harkar dabanci a cikin wannan shiri na labari na. Haka wasu suke ganin kamar abin da yake a cikin shirin wani abin ma ba sa shi ake ba, kamar yana overacting ne, saboda a cikin shirin labari na yana abubuwa da dama wanda a gaske wasu abubuwan ma ba za su yi ba, saboda yana da zafin kai sosai kuma yana da harkar dabanci, wanda a cikin shirin har ta kai ga an kai shi gidan yari duk da yana da gata sosai. Wannan kenan. Jarumi na biyu kuma shine jarumi Tijjani Asasi, wanda aka fi sani da Kanabaro. Kanabaro da shi ma jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood, wanda da yawa mutane sun san shi tun kafin a fara ɗaukan shiri mai dogon zango a masana'antar. Jarumin yana taka rawar gani muhimmiya sosai a cikin masana'antar, musamman da shi ma yana taka rawa a matsayin ɗan daba a cikin masana'antar. Haka zalika a cikin shirye-shirye masu dogon zango, inda yake gudanar da shirinsa mai suna A Duniya, wanda ake masa laƙabi da uban harƙalla a cikin shirin, wanda duk wata zuga ta cikin wannan shiri ƙananan 'yan daba ko manya, wanda hakan ya kasance kamar a bayansa suke. Hakan ne ba shi damar zama uban harƙalla a cikin wannan shiri mai dogon zango, shirin A Duniya. Wannan jarumi hakikanin gaskiya yana da kwarjini, wanda hakan yana nuna a cikin shirin duk wanda ya ji an ambaci sunansa hantarsa take kaɗawa, sakamakon sanin shi waye da kuma rashin tsoro da rashin wasa. Wannan kenan. Sai kuma jarumi na uku shine jarumi Adam Abdullahi Adam, wanda mutane suka fi sanin shi da Abale. Abale dai shi ma jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood, wanda kuma ya daɗe a cikin masana'antar, amma ba a mutane yawanci ba su san shi ba sai a wannan shekara ta 2021. Jarumin dai yana taka muhimmiyar rawa a cikin shirye-shirye masu dogon zango, wanda kuma ya fitowa a matsayin ɗan daba shi ma a cikin shirye-shiryen, wanda wasu suke ganin a yanzu a cikin masana'antar shirye-shirye samun wanda zai maye gurbinsa da yin acting irin nasa a matsayin 'yan daba abu ne mai wahalar yiwuwa, sakamakon rawar da jarumin ke takawa a cikin shirye-shirye a masana'antar Kannywood. Abin yana burge mutane, yana ƙawatar da su, wanda wasu suke ganin a halin yanzu da ake ciki
babu kamar sa inda a bangaren acting din daba ne a cikin masana'antar Kannywood, wanda wasu suke ganin cewa jarumin yana matuƙar burge su sosai. Wanda jarumin ya yi shura a harkar daba a cikin shirye-shirye masu dogon zango, wanda yawanci duk wani shiri da ake gudanarwa a masana'antar Kannywood inda na harkar daba ne akwai jarumin a ciki, wanda a wannan shekara ta 2021 ya fitar da wani shirin sa mai suna Sanda, wanda shi ma aka gudanar da shi kamar da yadda ya saba cikin shirye-shiryensa, shi ma a cikin siffa ta harkar daba. Sai kuma jarumi na gaba shine jarumi Shu'aibu Lawan Kumurci, wanda aka fi sani da Kumurci. Shi ma wannan jarumin dai kamar sauran dai, shi ma jarumi ne daga cikin masana'antar Kannywood, wanda ya daɗe yana bata gudunmawa tun fina-finan baya. An fi sanin shi dama a cikin harkar daba, kuma haka har zuwa yanzu a wannan sashin aka san shi, kuma yanzu haka ma a cikin shirye-shirye masu dogon zango ya ci gaba da a wannan dai role ɗin da yake taka rawa a cikinsa, musamman a cikin shirin mai dogon zango wanda aka fi sani da A Duniya. Shiri mai dogon zango ne wanda ya haɗa harka daba da harkoki kala-kala a cikin wannan shiri, wanda shi ma a cikin wannan shiri mai dogon zango jarumi Kumurci yana taka rawar gani a cikin wannan shiri, wanda ya fito a matsayin mai suna Mayaƙi, wanda ake ganin kamar ya ma shafa duk wata tantirancin daba a cikin wannan shiri, wanda da yawa duk da ana ganin tana barowa tukan uban harƙalla a cikin shirin, ake ganin cewar shi ne uban daba duk wani ɗan daba a cikin shirin, amma shi ma kansa hantarsa tana kaɗawa idan aka kira sunan wannan jarumi wato kun Mayaƙi. To ɗan uwa, duka a karan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Muna jiran zaɓin ku. Shin a cikin waɗannan jarumai wanda jarumi ne zaka zaɓa a matsayin jarumi mai baka kariya a cikinsu? Muna jiran amsoshinku ta comment. Ɗan uwa, kar ka manta ka yi like ɗin wannan bidiyon, sannan ka danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin su amfana, saurara su ma su faɗa mana ra'ayoyinsu. Mun gode da kasancewa da nan tasha.